dama ina so mu zauna mu dan tattauna wani abu ne mai muhimmanci. To mun shiga ko kuma mu zauna? Mu dai shiga daga ciki sai. Okay to kai anytime baka da aiki sai tunaninta. Kamal ka san ni abokinka ne na kusa da kusa. Kuma in na gaya maka magana kana dauka. ina ji. Abinda zan gaya maka yarinyar nan Kamal ka cire ta daga cikin zuciyarka. Allah sarki ya yi Kamal har ka zo? Gaskiya Kamal kana cikin tunani da damuwa. Ya muna aiki kana kiran Amina. Amina ita ce rayuwata. Dan Allah ki ba mu asiri. Kada ki waje mu asiri. Wallahi ina cikin damuwa da tashin hankali. Wani me ya kamata na ce ma yaya idan ya dawo? Halima. Da Allah kina ina. Ina gida. Da Allah ina son gani. An baki umarni ne. Akwai wani wanda mun kai a gaje wato dan gidan malam na ce za mu shiga mu je a biya fitar da shi ma zai je kiyama da wasu abin da Tsaya. To ya kamata a ce mu ji wasu saboda gaskiya kwana biyu shiru maka ji. Ku kasance da mu a cikin shirin Kece Rayuwata. Kece Rayuwata. Shiri ne mai ɗauke da tausayi, nishaɗantarwa, faɗakarwa tare da ilmantarwa duk a cikin shirin Kece Rayuwata. Wannan shiri zai zo muku akan YouTube channel mai suna Kece Rayuwata TV. Don haka ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararra da zarar mun ɗora. Kece Rayuwata ko web series. Kece Rayuwata.